finesse. Kuma rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So a farko suna na Abdulaziz Abdullah, kuna tare da mu a nan tashar mu ta Abdul Big Show channel, wanda akwai friend da sun ga na yi posting video akan irin how to make ka tura irin big emoji a WhatsApp. Suke cewa su ta yaya akwai yadda za a iya tura irin small emoji. Na ce you can also do that, everything is possible. So a yau nake farin cikin sanar muku yadda da zaka tura irin small emoji haka, karamin emoji, shi ba katocin ba, shi ba karamin irin normal emoji da kuke tura. So a farko suna na Abdulaziz Abdullah, kuna tare da mu a nan tashar mu ta Abdul Big Show channel, wanda ina fatan wannan zuwanka ne na farko wannan tashar. In baka subscribe na wannan tashar ba, za ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin sanin daidai lokacin da muka sa sabon bidiyo. Kuma kar ku manta, subscribe kyauta ne, ba za su yi cajin ɗinka everything ba. Kuma subscribe amfanin shi, in ka yi subscribe za ka rinka sanin daidai lokacin da muka sa sabon bidiyo ne. So a yau za mu tafi kai tsaye zuwa topic ɗinmu na yau. So a farko, as you can see, za ka shiga emoji na WhatsApp, for example, na fatan kuna kallo. Za ka shiga emoji, misali bari mu sending, kuna gani mun sending emoji ko. So nan you can also come irin across, mun tura wannan masu daɗin, sai mu haka, sai mu danna. amma in suto mu tura sai mu sa star a nan farko, mu sa star a nan gefe a yadda kuna gani, sai mu sending. In kuka kalla da kyau za ku ga wa'ancan sun fi na farkon sun fi girma akan na ƙasan, na farkon sun fi girma akan na ƙasan. So bari mu ƙara da guda ɗaya, kuna gani, it's very easy, very simple. So kun ga yanzu wanda yake cewa wai shin za a iya ko ba za a iya ba, so ga amsar ka nan physically na nuna ma yadda za ka iya tura emoji, a small emoji. Is kinda irin interesting, very interesting. Kun ga yadda kuke gani, in kuka kalla da kyau za ku ga bai kai girman wancan ba. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma idan kun ji daɗin wannan bidiyon za ku bani a huge thumbs up, ma'ana ku yi liking bidiyon, sannan ku sharing ga abokananku, ku yi subscribing wannan tasha in ba ku yi ba, domin na gaya muku za tasha ne na Hausa a duk inda suke a faɗin duniya. Kuma tasha mu zai rinka magana ne a almost everything, dukkan wani abu da muka duba muka ga zai zama useful ko kuma zai nishaɗantar da yan uwa da abokan arziki, we won't hesitate to irin mu kawo muku shi right away. So thank you for watching.